Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum sunana Usman Gwada. Za ku gana kafe hoton mutum hudu da akwai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, da akwai Barau Jibrin Maliya, akwai Kashim Shettima mataimakin shugaban kasa, kuma akwai gwamnan garinmu, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. To yauwa mun zo ne mu yi magana akan wani lokaci a tsadar rayuwa da aka yi zanga-zanga aka kama ma aka yi mu Abuja. To mun je mun shigar da sako, an dawo da mu, an ce gwamna zai neme mu, har yanzu mun ji shiru. Mun je gurin Malam Aminu Daura, ya ce zai haɗa mu da gwamna, har yanzu dai mun ji shiru. Shekara ɗaya kenan da wasu 'yan watanni an taho. To shine na fito in yi bidiyo don Allah a taimaka a mana sharing bidiyon ne ya je gurin gwamna, ko da bai je gurin wa'annan sauran da na gawa tun da su ba 'yan garin ba ne ba, da dai na san Barau ɗan Kano ne. In dai bidiyon ne ya je gurin gwamna, na san insha Allah za a neme mu. Ku taimaka ku yi mana sharing ga wanda ya ji bidiyon nan ko ya kalli bidiyon nan, yasa na yi shot kaɗan da sauran magana. Amma in dai bidiyon nan namu ya tafi yadda muke so, gwamna ya ji, za ku ji sauran magana in dai mun haɗu da gwamna.